gabatar da kullun ina faɗa idan aka harba kiya gaske kudi dukkanwa ake tarotsewa ake amma idan aka harba harsashi da ikwa yan shi a daɗa fitowa su na kai wani abu ayyuka sai abin da ya sake raza nan ana wannan abin sai naga komandodin da suke gaba a cikin gurin wanda na fi sai dawo a cikin malamin su na fara Dole. Ina abu
amfani da wannan damar ina so in sanar da ƴan uwa a yanzu lokaci yayi wannan lokacin ba komai ne a cikin sa ba dangin yanzu yake yi dan muka koma baya masanan tarihi su koma baya su duba na zu malam malama su yana cewa ba a san malam Ibrahim ba sai in tabbas ba a san malam Ibrahim ba amma yanzu masanan tarihi da abinda Allah ya nuna mana mun kuma yanzu za mu iya cewa in a wanda suka sani sun sani wanda ba su sani ba ko ba su sani amma ni a cikin abinda na karanta na tarihi na gane yanzu malam malama su a matsayina zan ba ku amsa ni na san waye malam Ibrahim shi ne dan gobiyan madaga ana karab gaza tsakanin manyan azzalumai na wannan duniya wanda guda ɗaya idan ka dauko shi a wanda dan gobe ya daga da su ba kano ba ba Nigeria ba sun fi ƙarfin abu amma ya wancan daga ku kai da ƙar ai wancan daga ya mutu ke ta ai wancan ai wancan to sai sun da nuna mun waki a malam Ibrahim yanzu ana cewa daga aƙalla an yi dagar da aka yi rasar da rayuwar da ta zo to ta bani misali da wanda ya karanta tarihin dan gobiyo ka koma dagar dan gobiyo a baya ka ga yadda ya kara da manyan azzalumai ka ga kuma ya dagar ta karkata ta karki ta kawo su ka koma dagar da suka shata da shi da Ahmad da su gobiyo ka koma dagar da suka shata da Limamu da Babu kai da Kano ma ka koma dagar da suka yi da Banu Kungun da ƴaƴan Abu Dhabi ka ga ya dan gobiyo yayi da waɗannan to anan za ku gano irin dagar da malam Ibrahim ya zo cike shi tun daga wannan lokacin har kawo ne a wannan lokacin kuma daga ta tsananta an yi abu wanda har ana tunanin shi hada malam Ibrahim jan gwarzan nan fa ya fi da aka ce jan gwarzan ba da wasa suka faɗa masa gwarzan ne na gaske bawa ya kai matsayin da a lokacin da yake da rayuwa zakara da suke ci san da ƴarsa take aure a wani da tarar zakara ta fara zuban da yawa ba wa tan gurbo ya kai matsayin da idan yana jima'i da iyalinsa din namiji ya kuma ba wani wanda yake da ikon ya saki cikin da iyalinsa sai ba wa ya ga to a irin wannan tafi sai da kabura suka buga da gurbo wanda sai da aka kai matakin da ya kusa karya rundunar kawo biyu kamar da yanzu an kai matakin da azzalumin wannan lokacin yana zaton ya kusa karya rundunar malam Ibrahim to a lokacin kuma sannan nasara yadda dan godiya yayi nasara da kan farko haka zakzaky zai nasara wannan ba zai zama ne insha Allah wannan bai kai matsayin jan gurbo ba wannan bakin guntu babu dumana malam Ibrahim zai yi tabar mu na mara har shi da mutunci da gaske Allahu akbar yayi da wannan shi sallama au au ka irin yadda dan godiya tun sa sa masar Hausa ya bi da masar Hausa to lokaci yayi da malam Ibrahim ya tun sa sa masar Hausa da wannan azzaluman ya kamata ku za ku sadaka ku sadaka kamar da kai daga cikin ku da kawo yayi ina faɗa da sauran da Kadiriyya da nufin Kadiriyya da nufin ya kamata su ba su wannan sarar da gaskiya to mun idan ku da Allah ka taso dan da markadan ya taso to zai markade duk wanda bai yi insha Allah ya sana wa Allah gaskiya ba ka ba zo wanda wani ka bar da Allah kawai amma dai wannan wata kila abin da nake sani iyan na kiyar da shi na yi wa da abuwa a kuma zancen za a addu'a da ruba da zai yi addu'a zan ba da dama ga wanda zai yi addu'a da yi addu'a amma ina da wani sirri da nake so in ba da shi a gurin ga duk inda ƴan uwa suke su roƙi Allah su ga wasu yi da sunan Allah a bawo mafi ƙaranci a duniya yasa kamar miliyan ɗaya a roƙi Allah da sunansa a daru a yi tajaddi da sunansa a daru a kan duk wanda yake da hannu a cikin mutuna wa ƙarshe a kusa sunansa a nan ilahi wannan idan muka ɗauka sai mu jira kuma ka ɗauka a wani kaje cewa mu kaji yana cewa Allahumma fahimna du'a wa minka ijaba ilahi abinda za mu iya yi mu roƙe an suwa kuma gana wa gurin to da idan mun roƙe mun yadda za ka amsa ko da ka mun roƙi Allah muna jiran Allah ya amsa mana a cikin lokaci mafi kusa ilahi sanda Allah zai kawo mana kullan Najeriya a cikin kaskanci insha Allah jagoran Najeriya dogon ƴan daura ya zo mana sa'iran
Allah ya karya shi insha Allah ya kaskanta shi insha Allah goman fil ardi dami awwal ilahi Allah ka kakkau kawarwa shin Ibrahim kan sana ilahi wa rabbi Allah ka kakkau kawarwa mabiya shin Ibrahim kan sana abin da aka yi ilahi wa rabbi nan mun kuma rago da raka wannan Nigeria da ake fitar mu ake sa dinnan kuma Allah ka fatan mana haƙi ilahi wa rabbi na haƙi shin Ibrahim